ta waziru kuke ji malam. Ina ji da ke kina ji da ni, idan babu ke kamar babu ni. In ciwon sanki ne zo ki ban magani, in sha in ji sauƙi ki samar da ni. Akwai lokaci a dukan zamani, inda soyayya na taho ki min lamuni. Cikin masu san ki yau ki sanya da ni, ki ban hankalin ki karki basar da ni. Akwai kyau gare ki kin yi min kwarjini, mafarkin kina da daidai tuntuni. A san ki ya kai gaba ni ji ban gani, kin zamo jijiyar jiki na hanyar jini. Da ke zan yi rayuwa ba da damuwa ba. Hajiyata, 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 ke ce hajiyata, hajiyata, ke ce hajiyata, hajiyata, ke ce hajiyata. Haba masoyiya ba zan bar ki ba, na dan bincika ban ga tamkar ki ba. Wa zai ganki inda ransa bai so ki ba, idan ga ki zahirin ki ba gaibu ba. A samu kamar ki tilas nan gaba, idan za a dau dubu ba sa kai ki ba. In kwarjini da hankali ba sa fi